Me na aikata? Wani laifi na aikata? A sati mai zuwa cikin shirin daɗin kowa sabon salo. Ba wanda zai taɓa ne kwana lafiya. Ya aka ke kina da waya ita kuma ba ta da waya? Wannan waya ta ce ba ta gimbiya ba. Ɗan dubu. Ki ciki don. Haka kawai za ki shigo mana cikin gida ko sallama babu kina ɗaga mana murya? Ba mu san inda yake ba. Wai ya sakon nan ne da na baka zuwa wurin Gimbiya. Har yanzu ban samu wani sahihin labari ba, gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa. Abinda za a yi alhaji ka an bado kuɗi kawai a je a wuce wajen a biki a gama kawai amma za ta tada gidanka. Amma muddin ina raye bayan da za a yi Gimbiya ta auri wannan mutumin. Daɗin kowa sabon salo.